kin ce a je cikin gari a tambaya wane ne mayaki, to ko maharabi ne yanzu zan aike ki kiyama, in ya so shi sai ki turo shi. Ban shirya shimfiɗa tabarmar zaman makoki a ƙofar gidana ba. Kana sane da haka, amma shine ka sila kafani ka ajiye shi a wannan gidan naka, bayan kuma kana tsoron mutuwa. Kai baka tsoronta? Ina tsoronta, amma na shirya. Ka shirya mata? Na shirya. To bari in gani inda gaske kake. Zuciya, rashin hankali, jarumta, wallahi ba za ka taɓa kaiwa na kamazu ba. Abu ɗaya kafi na kamazu shine saurin fushi. To ko shi da ba shi da saurin fushin yanzu yana ina? Yana gidan yari shekara 15, ana tunanin makon dam aka yi masa. Yanzu abinda mutane suke sa rai, watakila idan gwamnoni sun tashi irin abubuwa din nan, dan an samu gwamnati a shigar da sunansa a batar da shi. To bare yau in gaya maka abin da isa nake son in hana ka taɓa yarinyan nan. Ka san waye wanta? Sunansa mayaki. Waye garbu a cikin ku? Ina neman garbu. Ina tambayan ku, garbu nake nema. Ya can ka neme shi ma. Garbu nake nema. Kai ka gaggauta barin wajen nan. Idan na kifa zan huya ka. To bismillah. Ina wani? Kawo nan. Waye wannan mayaki ne, waye shi mayaki ne, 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 waye wannan a duniya. Ka san me yasa ya kashe su? To akan kanwarsa ne wannan sadiyan. Muka je maganan kayan nan, ka tabbatar ka anshe su. Yawa kai zaka fara